Eto, alhamdulillah kamar da ka faɗa cewa alhamdulillah gaskiya na yi suna a duniya sosai. Kasan sometime wani lokaci sunan mutum yana tafiya wurare daban-daban, wani ma bai taɓa ganin sa ba. Da Saudi Arabia in ka faɗi Malam Ibrahim Gawar Allah akwai da dama da mutane na nisa labari na je musu, haka America, haka London, haka Ingila. Alhamdulillah ni dai mutumin Zamfara ne a cikin garin Gusau, kuma a cikin garin Gusau aka haife ni, kuma alhamdulillah kasan dan adam kowa da inda Allah ke zauna. ta Allah ta baka wata alaƙa da sai na zauna a garin Kaduna, yasa majority mutane sai su ɗauka kamar asalin dan Kaduna ne. A ni ba Zamfare ne, ba asalin dan Kaduna ba ne, amma dai ikon Allah ka da sai na zauna Kaduna, to shi yasa nake a garin Kaduna zaune. Ni ba abin da zan ce ma masoya da abokan arziki sai da godiya tsakanin da su al'umma, domin wani labari na kawai zai ji sai ji gaskiya na sha'awai hulɗa da ni, kira ni kuma ya min gaisuwa, kuma ya min godiya, kuma ya ce yana min addu'a da kanshi. Su kaga sai mai godiya. Sa'ilin nan waɗanda suke sha'awar taimako irin na wanda nake yi, wani bai ganni ba amma lamba za a bashi, to turu lamba ne zai yi magana da ni. Wani kuma yana gani a lokacin da Allah sa gani har ma zamana akwai masoya masu yi mani waka irin da zamani hakan ga. Alhamdulillah jiya akwai wani babban mawaki wanda ake ce mashi iya rabo, har yake gaya mun cewa akwai wani bawan Allah da ya ta roƙon shi da Allah haina ne mai bata da shi idan bai tura mashi waka ta ba, ya ce ka tura mani waka baiwa daga Allah. Shi wannan mawaki yana zaune a Kano ne, amma alhamdulillah mun haɗu da shi a Abuja, kuma ya kawo man ziyara har gidana ma ya zo shi wannan iya rabo, kuma ni na je garin Kano, na je har masana'antarsa mun je mun haɗu. To kaga alhamdulillah wannan ma a wannan lokaci ne ma har Allah sa muka haɗu da rarara, muka gaggaisa dai da sauransu duka. Su kaga sai mu ma Allah subhanahu wataala godiya, domin sai dai ka san shi duk lokacin da aka ce Allah ma ɗaukaka kuma kana da masoya, to akwai kuma waɗansu wanda ke cewa makiyan ka ta su wanda makiya sai dai ka ba su hakuri, su ma kai masu fata alheri, domin ni ba zan ma duk wani maki na fata sheri ba, sai dai mashi fata alheri. Kuma duk irin alherin ka da kake yi ba za ka rasa wani wanda yake hasa da ka gila faɗi wani alheri wanda ba wani bai faɗi wani shiri gida wanda ba kai shirin kake yi ba. Ita rayuwa ala kulli halin aka yi mutum uzuri, kamar da nake gaya ma al'umma cewa su yi haƙuri. Ni har yanzu ba a ji aikin gwamnati ba, har yanzu ina aiki na gwamnati kamar da jama'a suka sani, ni jami'in tsaro ne na 'yan sanda, so har yanzu ina aiki. So ba zai yi a ce kawai duk lokacin da ka ga dama ka gani sannan za ka gani ba zai yi ba, saboda gwamnati har tana biya na, kuma idan ban je aikin nan ba Allah zai tambaye ni. To kaga ina kokarin in raya kwance kabari na, don ko lokaci zai mutu a haɗu da Allah subhanahu wataala. So kaga ya zama na wajibi san ni me nike, ya zama na wajibi in san ni me nike a rayuwata. So haka nan sai na tsara cewa asabar Lahadi insha Allah wannan confirm da izinin Allah na san ina gida, domin waɗanda suke so su gani asabar da Lahadi za su zo su gani, kuma in taimaka ma rayuwarsu game da abubuwan da suka dame su. Amma idan wani emergency ya kamu, wala ko yana wajen aiki ne, tunda ceton rayuwa ne, zan iya barin wurin aikin na da izinin Allah nemi dama ga shugabanni na da ina tare da su, domin in zo in taimaki rayuwar bawa Allah da ya zo yana neman gudunmuwa na taimakawa. Domin kawo misali, akwai wani lokaci da gobara na tashi, an yi asiri, aljanu suna kona wani gida, wata ta tashi so 8 so 9 so 10. Gaskiya ana gaya mini daga ofis
na aiki na dan sanda sai ana ganin kamar ko sai na koma gida na wani kimtsawa. A'a, ni aiki na iya faru haka irin yaron nan ne dan dambe wanda ake ce magarkwacin da wai ke cewa ai shi kawai ta faru kawai nan take da kawai shi da kawai ba su kaje ka san da laya ko wani abu. So ka ni inda aikin na ya faru yadda ka gani haka yanzu da za ta faru yanzu a ce zan wuce Lagos yadda ka gani haka za ka zan wuce yadda muke hirin nan haka da abin zai faru yanzu a ce in je ga wani gida ci ana bada tsoro bilal zila da Allahu ba wani guru ba wani laya haka zan je in kwada in je wurin Allah ne bana buna abu a cikin jiki na a cikin jini yake a cikin jiki na yake. So kowane lokaci kawai ni ina ganin aikin ne gashi nan idan wani ne ma ya haukace haka zan je kawai ba abin da min da wani guru ko laya ko sai na je na kiza ko na wani wanka da magani ba abin da mini kawai tunda Allah to kenan ma na tsayan wannan dabaru to wallahi kare ne ba ma Allah ne bani bayo ba. So haka nan sometimes abubuwa sun faru haka kawai zan je in yi abubuwa na hito ba zan mance wani kamar wani aiki da ni na ban tsoro da ban mamaki a garin Jos wani ana cewa a kawo malamin gina ne ana ba da tsoro ana cewa a kawo malamin aka zo aka ɗauke ni muka je sai mai gidan nasa ƙananan kaya to dai ka san mun dan saba lokaci da aikin security mun dan saba da wani lokaci mun dan sa ƙananan kaya. So kuma garin Jos ne sai muka tafi so da muka tafi sai ana cewa ai ga malamin aka zo ya ga bai ga babbar riga ba bai ga tsoho ba sai yana kokarin kamar yare na yan shekarun nawa sai shi wanda ya jagora ka ce ai yaran ka da tun da ka ga an kawo malam kai shi dai ka ga ikon Allah wannan shi malam shi ne ake kira baiwa daga Allah wato ma'ana ita baiwa ta Allah ce kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala ne dogara. Sai ni je so da muka je gidan yara na wanda mun jinje shi ba ma bari kuwa shiga ba saboda akwai problem ko da wutar nan da ke tashi ko su yan jaridu in nace yan jaridu wato ina yawan karama yan jaridu musamman na masu aiki a gidan DITV a jaridu Kaduna kamar irin su Abubakar Ladan shi ma wannan gidan muka je wanda muka je da su da sauransu ban yi bari ba irin su ona fannin ba bari mutum ya zo ba bari a zo a shiga sai na shiga idan na ga ya abun yake domin gada wani ya je bi ne samu matsala da haka shi ma wani gidan kawai sai ban bari kowa shiga sai na fara shiga kuma da shiga da na ga lalle akwai damuwar sai ban bari kowa shiga ba ni kadai sai ya muke kawai kace me kawai aka ji ana ihu gaskiya magana na dan sha wahala ga aikin domin shi mai gidan hankalin sa ta shi na ganin ka ko ila ba za a samu rayuwata ba kawai dai sai aka kawai na buga kawai na shi a buɗe kawai aka buɗe kawai ga wasu abubuwa na jini kawai ya barke a gina aka wani shi a wanke gidan kawai aka wanke na yi aikin nan wannan aiki na daga cikin aikin da dan bani wahala a duniya don ba na aikin sakamakon irin wahalar na sha ga aiki din na dan samu kwana ko 3 ne jiki na bancin shi daidai domin gaskiya magana ba kowa ne zai wani aikin sha ba amma dai da yake ga Allah muka dogara kuma Allah din shi ya bada abun to da haka nan shi samu kai abun kuma muka samu cin nasara game da wannan aiki kuma alhamdulillahi ina ci gaba da aiki na da nan sanda. To alhamdulillahi gaskiya na kasan mutum Allah ba shi baiwa ko Allah mai wanda kuka ko da na kasuwanci ne to bai rasa wasu wurare inda gila dan shawo kasuwancin nasa kafin dadi ya zo masa. Alhamdulillahi ko na aiki a Kano wanda na je ni na wata yarinya da Musa mai aljannu dozin daya wanda su aljannu a lokacin suka nuna min cewa wallahi bai isa ba. Ina ganin akwai ɗan jarida wanda ya je ɗaukar rahoto na to shi kashe ɗan jaridar wallahi sai da aka waye gari shi ma a ranar sai da na mishi aiki a nan take ba ji ko ina ba domin gidan sama ne shi kashe gidan sama da nake ake girgiza ake yi an yi gumuzu sosai don ina ganin aljannan sun yaga mun kaya kai kala 6 in nisa a yaga in ce ba su isa ba su ce baka isa ba waye kai to amma cikin ikon Allah alhamdulillah sai da Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu ya ba mu galaba muka kuma yi nasara
ne gama da wannan megon aljannun. Yarin nan ta yi aure tuntuni, alhamdulillah. Ina ganin yanzu haka matarsa yara za su kai 8. su kaga wannan yana cikin wahalhalun da muka dan samu. Sa'an nan kuma ba zan taɓa mantawa ba, shi ma akwai wani aiki wanda na je ni ina ganin wannan aikin a cikin jihar Neja ne, wanda shi kuma wannan altabun muka je muka yi shi. Shi wannan mahaukaci ne, shi kuma kashe mutane yake yi. Muka je ya ce ana cewa ga ya can kowa na buka cewa, domin kowa na jin tsoro, domin kowa riga sanin mahaukacin in ya kama kafa to sai dai in Allah ya kwaci ka. So da haka nan ana cewa mugu mahaukaci ne, kowa na boyewa, ana cewa ga can ya shiga cikin daki. So kawai ni ko sai na zo na fara, shi kuma mahaukaci na kawai sai ce ai da Allah hada shi ba da bayar daga Allah ba. Ai ko mahaukacin nan sai taso, to taso da yake yi kuma da ikon Allah ya shaƙe ni, sai ikon Allah sai faɗi. To faɗuwar da yake yi sai ke cewa baba san da zuwa baba san da zuwa, baba san da zuwa, baba san da zuwa. Sai ce yawwa, sai ce tashi, sai ta zaune. To yana kan shi ya gashin kashi ya bunna saboda matsala na hauka, na lura hauka yana wari sosai. Sai na sa hannu sai na riko kan shi. Yasa kowane lokaci in ka kula da ni ko ma hukuci kuma kwace an dai zan raka kan nan an wuce ba dai zan Allah da aka sai na riko kansa, sai na fito da shi waje. Ina fitowa da shi waje ina rike da shi na hadin, baba ina warki, baba ina warki, baba. Ni kuma a zuciyata ina ta addu'a cewa Allah ya sa wannan bawan Allah ya warki, domin shi akwai wani yanayi da ya shiga ciki, din kaga shi don zaka tausaya rayuwa ta yi. Alhamdulillah shi kuma a nan take da na so yanzu da shi ne Kaduna, amma nan take na mushi aiki a can ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba shi lafiya. Amma mun yi gumurzu, don wannan gumurzun kowa da wace irin nan, kuma ɗakin nashi da kasan irin ɗakin gidan biredin nan yana zafi sosai, ɗakin yana zafi sosai. To haka ne shiga wurin nan kuma alhamdulillah mun je mun samu nasara mun yi wannan aiki, amma mun yi gumurzu, mun sha wahala. Kuma a nan Kaduna akwai wani bar Allah wanda turu wani dan sanda, shi dan sandan ma yaro na ne, ana ce da shi Anas. A sani na da yanzu na Lagos, amma ya ce min ya dawo daga Lagos yanzu ko na Katsina ne. So a lokacin shi wannan bawan Allah shi kuma daga Maiduguri, shi wannan bawan Allah daga Maiduguri aka kawo shi. So lokacin da aka zo ana ba da lambobi ana ganin mutane, sai ni fita in ga irin mutum na wani a waje, domin in san mutum na wani yake da waje, tunda yana da uzuri. Ina ganin a lokacin yana son ko in fita ne ko kuma na ga, domin lokaci ake in nika ji daga dan tsara sai na dan huta. To shine sai shi wannan makuci na gani na, shi kuma dama Anas din ya ga mini za a kawo dan uwansu daga Maiduguri, kuma da aka kawo shi sai ce mini, sai suka ce aljanna, suka ce kai ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Ya sa taftani mutum shi abin yana a jikin shi ne, ba wai yana hauka ba ne, abin ya taso mishi ne kawai. Ya sa ya shiga kabra ya rika rigar nan tashi, suka ji kya ya ga kaftanin nashi. Akwai wanzami na mai mahaukata na aski, Mala Adamu, wanda ake ma lakani da kowai da kyau zigar kyau. Ya rataye zabirarsa a jikin masallaci, ya cire kofin askin a cikin zabira din, akwai ruwan kwata ya cika kohin da ruwan kwata ya sha. Ya ce wallahi kada ku ba za ku iya ba, in ji ajanin shi. Suka cika wannan ruwan kwata, suka sha ruwan kwata, ya yi jiba da kofin, sai ce wallahi kada ku ba za ku iya ba. To ni kuma gani sai hankali, ni maɗayin abu ya taso, ai ba ni kaɗai ba ne, da izinin Allah, tunda Allah ba da abu. Kawai sun ce a zo da shi, kawai sai ni jawo shi, aka shigo da shi. So a lokacin da aka shigo da wannan bawa Allah mun yi gumurzu sosai, amma cikin iko Allah kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ba mu nasara.
yanzu haka idan sallah azumi ta kama, ina da oga na aiki da shi, sunan shi Yohana, yana Manchon. A yanzu haka idan mun yi sallah azumi za ka ga ya kira ni na congratulation. Idan muka yi sallar layya za ga ya kira ni na congratulation. Mutanen can yan uwan shi duk na san su, muna mutunta juna, ba mu bata ma juna rai tsakanin mu da su. Akwai aminta, akwai kuma sanayya sosai, kuma alhamdulillahi gaskiya magana daga cikin kiristoci din akwai waɗanda ma saboda ganin yadda nake yi musu, ganin kuma yadda nake kyauta musu, wallahi wani har zai baro garin da yake ya zo ya ce kawai ya zo ne gida zai gaishe ni. Wani ma za ga irin abubuwan nan da kawai ko kaji ko shinkafa ko doya kuma ya zo ya kawo mini, kuma ni in yi godiya, ni kuma radan tashi kyautatawa ta in tashi in je haɗin isko mutum hacce inda yake. Ba na jin tsoron duk lungu da kake inda kiristoci suke, wallahi in je in gaishe ka. Sometimes suna mamaki na, in kana lungun gwanin gora haka zan tashi, in ka rashin lafiya zan je in je sai na je na gaishe ka, sai na je na gaishe ka. Ba na jin tsoro, ba na jin shakka, ba na jin tsoron komi. Haka kuma su ma da abin da sani zaka sun damu, sun abun nan, kaga hankalin su ta cewa ban da lafiya ko ina asibiti ko ina gida, za ga sun zo kuma sun gaishe da kuma da mushi da kulli kubi. Ina ganin ba da diwa ne ƙara aure. Akwai daga cikin wa'anda suka zo jami'an mu, kaga da hada kiristoci kuma suka zo kuma suka shigo kuma suka yi addu'a, suka ta nuna ce musu nagode, Allah saka da alheri. Ko kuma kaje kana cici da mutanen tsohuwa na shi dabar na kawai ido ka ce wai ai a wani bene ne akai, kai ka je gidan mana ka ce wani abin na wurin mana shine aiki. Kuma a zauna lafiya da izinin Allah, ba wani bene da za a je kawai je kai aiki kawai alaji. Amma ka tsaya kawai ka toba ke kawai ka je kai bada abu ka ce je da kanka mana, to a kawo abun, a kawo mahaukacin a zo a gudu baiwa mana. In mahaukaci a kawo mahaukacin a zo a gudu baiwa, in mahaukacin a kawo mahaukacin a zo a gudu baiwa. In gidan da yake ba da tsoro ko gobara ke ci shi a kai ka wurin ka je ka shiga mana a ga ya baiwa take, ko a gane ba nan da ake gane akwai bambanci. Shi aka kira baiwa daga Allah, in ba Allah ne baka wasu ka je wurin ba. Ina da 4 wife, mata na 4, yara na 3 sun rasu, yanzu haka ina da guda 20 a rayi, mata da maza suna nan. Su kaga sai mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kuma a gidana inda nake ganin jama'a da izinin Allah. So alhamdulillahi, ka san duk abin da aka ce akwai original din shi, zaga ana sama akwai jimin shi, musamman Najeriya. So ni din dai ne gani nan kuma an ganni gashi kuma ina bayani da kaina, ni din ne dai Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Akwai lambobin waya 080 34 58 0596 080 34580596. Wannan shine lamba na MTN. Lamba na zan shine 08023740519 08023740519. duk wanda zai baka wasu lambobi biye da wannan ƙarya yake yi wani shi. Wannan shine lamba Malam Ibrahim Baiwa daga Allah Kaduna. Lamba na ke ni din inda yara na suke, inda na zan ce ina da wuri wanda ina da yara, ina da branch Kano, ina da branch Sokoto, ina da shi a Katsina. Dukka bani da ko ina sai in ni nije da kaina, in ni nije ba ni da wani yaro wanda na aji cewa in an je a neme shi, ba haka bane. Ni ne nake zuwa da kaina, sai in an ganni ni din ne. In ni je gari aiki to ni din ne nije aiki, in ba ni ba ni bane. Mutane su bi hankali su kiyaye, sai ya tara. To masha Allah, muna godiya malam, ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma sai wani karan mu sake saduwa. To masha Allah. Ranar da yake ganawa da mutane shine Asabar da Lahadi.